Domin samun sababbin bidiyoyinmu ku danna subscribe a kan lokaci a kafta. Wai a ce yanzu sati 3 kenan a garin nan mutum bai samu ko sisi ba. Saboda Allah, to dai yanzu abin da za a yi barin dai samu in fidda wayannan hada wani namba ko Allah zai sa ci karo da wata kyakkyawan baby da za ta dinga dan sauke min wani nauyi. Ga wani sabon namba fa na kira na. Duba mu gani ko na mace ne. In dai mace ne ka shawo mana kanta. In dai namiji ne kuma ka mishi irin naran nan. Hello? Namiji ne? To ci mana uban shi. Domin son ka ga gawa a gaban ka da na daya. Domin son a cika maka gidanka da gawawwaki da na biyu. Domin son kai ka zama gawa ka kashe waya.